Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana Nigerian ina muna fata alkhairi. Jiya mun kawo muku labaru dangane da aksidankin da an ka samu na ƙasar Iran, wanda an samu drone na ƙasa Turkiya, da inda an ka samu wannan haɗari wuri ne inda yake bai wuce ka samu ganin abin da yake santimeter. Talama akwai duhu na hayaki na ɗumamar yanayi, wanda ya ga wannan inda aka samu accident shine drone na ƙasar Turki. Ana can dai ana neman, har yanzu dai an dai ga inda ya yi ekrazi, inda jirgi ya faɗi cikin wani mountain ne jirgi ya faɗi. Kuma sai yau labaru suka zo mana da cewa cortege, 'yan cortege presidential an ka ce Ghana, un accident du cortège présidentiel fait un mort et plusieurs blessés. Mun samu da cewa yau ne aka yi le 20 mai 2024. Yau aka ce kwamba wadda take rakiyar shugaban ƙasa na Ghana, ita ma sun samu accident inda aka ce mutum guda ma ya rasu. Mutum guda ya rasu, kuma mutane da dama sun shakkata rai ga hannun Allah. To Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara kiyayewa. Kwamba mai rakiyar shugaban ƙasa, ba wai Akufo-Addo ba wani a ce ya mutu kamar yadda ni ji wasu na yaɗa da sauransu. A'a, kwamba mai rakiyar shi, wala su ne aka samu accident, mutum guda ya mutu kuma filiziyar blessé. Wala to Allah ya ba su lafiya wadda suka ji mu, kuma Allah ya kiyaye. Ina muna fata alheri ‘yan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labaru da dume-dume su ne insha Allah.